Malam, don Allah menene maganin saurin yin inzali? Ko malam menene maganin saurin kawowa ɗa namiji? To, ‘yan uwa wanda ya wannan tambaya ya min text message ne, yake tambaya ta don Allah malam menene zan nema domin in magance matsala ta saurin kawowa. Da farko mun yi bidiyo a baya mun faɗi yanda abubuwan da mutum zai nema domin ya magance wannan matsala ta saurin kawowa ta ɗa namiji. Tabbas duk namijin da ke saurin inzali kan cutar da ita matar kuma kan cutar da kansa. Saurin inzali babban matsala ce ga ɗa namiji. Da farko abubuwan da za ka nema domin magance wannan matsala ta saurin inzali, ka nemi namijin goro guda 3, ka daka shi ya zama gari, ka samu ruwan ɗumi tafasasshen ruwa, ka juye wannan namijin goron ya jiƙu tsawon minti 15 zuwa minti 20, ka zuba zuma ka sha, ka ɗauki tsawon sati 2 kana wannan. In Allah ya yadda, in dai ka je ka kusanci iyalinka za ka samu canji, za a samu matuƙar ci gaba. Kuma in kana minti 10 ko minti 5 kafin ka kawo, in Allah ya yadda za ka kai minti 20 ko sama da haka. Kai wa 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya 08067989338.